Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana 'yan Najeriya, kamar yadda kuke yi bidiyoyin kuke gani, yau mun zo muku da wata sabuwa abun mamaki a yau ƙasarmu Najeriya. Mukan kawo muku abubuwa daban-daban na ban mamaki. Yanzu zamani ya yi nisa, muna da machines wanda za su muku aiki a cikin minti ƙalilan, ba tare da ka na ɓata lokaci ba. A ce ka je bayan kwana uku ko bayan sati ka dawo a gyara ma waya. To a yanzu muna da mashin wanda za mu yi aiki a cikin mintuna da ba su wuce minti 15 ba. Mun ma aikin ka tafi da waya, kuma sai sa muke sharing din bidiyo don kowa ma ya gani a nan Najeriya da wasu ƙasashe ma baki daya. Kamar yadda kuke gani shine, idan screen din wayanka ya fashi, muna da machines wanda suke taimaka mana wajen aiki. Yanzu muna da iPhone 6, wannan iPhone 6 screen za mu yi aikinta cikin sauƙi ba tare da mun ɓata lokaci ba ko mun ɓata ma kwastomin lokuta. Yanzu wannan screen ne za mu cire shi daga kan glass. To ya za ka yi? Muna da mashin sabo wanda ya kira laser machine, shi ne wannan. Za mu saka shi a nan. Bayan mun saka, za mu auna shi mu tabbatar da cewa akan kwamfuta, mu tabbatar da cewa komai ya yi. Yawwa, to insha Allah abin ku da kuke gani, na ɗora wannan mashin din akan na'ura, na ga shi mashin nan zai cire mun frame din cikin sauki ba tare da na bata lokaci ba. Kamar da kuke gani, wannan wani wuta ne, wani sinadari ne da zai taimaka min wajen aiki na. Zai taimaka min wajen aiki, zai cire min wannan frame din cikin sauki ba tare da ni na tsaya ina wahala wajen aiki wajen cire shi ba. Saboda kowa ya sani, yan uwanmu masu gyara sun san cewa matsalar wayar mu inda muke fasa mutane screen wajen aiki shine wajen cire frame, ba wajen separating ba. Saboda yanzu ba wai sai ka tara wajen kayan aiki ba shine wai you are a professional, ba wai yawan kayan aiki ba ne professional. To yanzu kamar da muke gani shine wannan mashin din ya cire mana frame. Yanzu za ka sa hannu ka cire shi cikin sauƙi kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo, kunga a da wannan abun mukan ɗauki minti 20, minti 10. Yanzu yadda kuke gani, kunga na cire shi a cikin mintuna ba su wuce minti 1 ba ko zuwa minti 2. To yanzu menene za ka yi? Za ka amfani da separating machine. Wannan shi kira separating machine, wato injin da za ka raba glass da screen tsakaninsu. Wannan shi kira separating machine. Na ɗaura wannan screen kamar yadda kowa ke gani. Muna da waya, separating waya, wanda zai taimaka mana da aiki. Separating waya akwai kala-kala.
idan kuna biyo mu za mu dinga nuna muku irin kalolin kayan aiki da ya kamata kowa ma ya mallaka domin ya dinga taimaka mai wajen aiki. Yanzu kamar yadda kuke kallo za mu raba wannan waya, za mu cire glass, za mu yi amfani da separating waya. Ga mai sauraro da ke gani, kun gani a cikin minti kalilan ba tare da na sha wahala ba. Kun ga yadda aiki na mai yake, kuma ga masu bukatan koyan training za su yi biyu ko za su yi kiran nombobin. Zan ɗaura nomba ɗina a kan Facebook ɗina, duk mai bukata zai kira na kowane lokaci. Muna koya ma yara bancin wayannan machines, muna da mashina kala-kala na koyon aiki. Nan ofis ina ne na biyu wanda na bude a cikin wannan satin. Ina da tsohon ofis dina wanda shi ma na bar yara na wurin musu ma su kara zama professional. Assalamu alaikum. Yawwa, kamar da nake ce muku zan nuna muku tsohon ofis dina, to nan shi ne tsohon ofis dina, shi ne ofis dina na biyu, ko ofis dina na cikin kasuwa, wannan shi ne na biyu. To, kamar yadda kuke kallo cikin nan ga machines kala-kala. Muna da laminating machine, wannan shi ma ana kiran shi laminating machine. Muna da separating machine da sauran kayan aiki kala-kala. Muna kuma da wannan ana kiran shi yawa, muna da wannan ake kiran shi glue removal machine wanda zai taimaka ma aiki wurin cire gum. A nan akwai gum na OC, wannan wanda ya kira Hoka, ko sani ledan lamination, da muke kira shi da Hausa ke ledan lamination, shine wannan. To shi wannan mashin zai taimaka maka ka cire wannan gum din a cikin minti kalilan ba tare da ka bata lokaci ba. Shine za ka yi amfani da mashin, za ka ɗan yi hitin ɗin shi kaɗan, wannan za ka ɗan yi hitin kaɗan, kada ya wuce 15 seconds. After 15 seconds za ka yi amfani da wannan, zai cire mashi cikin sauƙi kamar yadda mai kallo yake gani, kamar yadda kuke gani a gani. Kamar mai kallo yadda yake kallo, na cire wannan abin a cikin bai wuce sakon 5 ba. To amma a da sai mutum sai ga ya ɗauki awanni da yawa yana cire wannan gwamnati. Wannan mashin zai yana taimaka mana wajen aiki sosai. Idan kuka ci gaba da bidiyon mu, za mu kawo muku yadda ake laminating na waya cikin sauƙi ba tare da ka ɓata lokaci ba. Za mu kawo muku yadda ake gyara waya idan waya ta fada cikin ruwa, abinda za ka mata. Idan waya bata ka network, abinda za ka yi da dai sauransu. Da kuma masu bukatar training, muna training din yara a wata daya, akwai wanda yake zai zo yi wata daya wajen, akwai kuma wanda suke zuwa suke wata ya yadda kake so, duka muna yi. Kuma za ku iya biyo mu ofisoshin mu, muna da ofisoshin mu a nan Kano Farm Center, GSM Market, Kano, Nigeria. Ko kuma za ku iya biyo website din ku. Muna da website wanda muke online sale, duk abin da kake bukata muna sayarwa akan wannan website din mai suna bellokano.com. Duk wanda zai tafa akan wayarsa, ka hau kan wayanka ka tafa
bellokano.com za ka ga kayayyaki kala-kala wanda muke siyarwa. Idan kuma kana buƙatar gyara za ka ziyartar mu a nan ko kuma ka kira number wayar wanda dai muku magana a baya na ce muku zan ɗora shi a kan profile ɗina na Facebook. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.